tabaraka dukkanin abun farko sunan ka zan saka haliki ilahi rabbi ubangijin duka Allah hannunka ka saka iyo bege ga mai maka Allah ka haskake kalamai na ya Muhammadu garga man makka bege na kare yau dubun tsira ga abun da ka fi so zuba ma alihi da sahabbai ne su yi musu har da auliya har dukkan maluma na so har ni ya bani naukaso begen Muhammadu na fi so domin shi ne kadai ka tausai na Shehu Tijjani Shek Jilani yan garin Maka Shehu Barhamu Shek dan Fodiyo masu taimaka Shehu Dahiru Shek Yanusa Kuru mai rika har shehi Bello na saka har Shek baban gida aka kukun ka zamo idanuwa rana ya Muhammadu garga man makka bigina na yi sallama gunka Muhammadu Sayyidu Assalamu alaikum. assalamu alaika matsira ta wajen gudu assalamu alaika farar ya Muhammadu bangon da fafarin tudu ya jahidu ya mujahidu a gurin ka yau na zo da gona Annabin Allah ka heda hiru da hiru. na taho gidanka da koko na ina bara wanda duk ya zo nema a gare ka bai jira ya wanda ya zo da sujuda da kabbara sallallahu alaihi wasallam. hannu na dukkana tara a gurin ka na bika al'amurana ya Muhammadu garga man makka bigina inda duk taho ni na san ba a yin hani Pero sallallahu alaihi wasallam. roƙo ɗaya ba a yin tuni na san da ka ba ni kuma ka da damani begen ka ƙara yan mani kai ɗai ke ba ni ka sani bayan kaiwa ka duba roƙona dole ne yabon ka don Allah ya yaba kai ilahi ya baiwa jin kan mu ka raba ya balarabe dan balarabe dan balaraba son ka halittu ka lalaba ya annabi ya mujaddaba kai ne ke agajin iyayina ya Muhammadu kai ga man makka bigina shugaban duniya da ke ba har da barzahu sabbahul jannati ya sayyidu anta fatihu sunan ka ne ya tafi da jirgin nuhu ya haske maganin duhu inda ka rasulu bado ya mai hasken da ke fake rana Sallallahu alaihi wasallam. wanda rabbu ke alfahari domin shi kayyana wanda rabbu ke bugun gaba domin shi Ya kayyana bugun gaba da shi ya rantsuwa da shi. wanda rabbu ke rantsuwa da shi ya kayyana ko aina ka gani mana mai harshen tsara magana harshen da ya yi wa hadiki suna ya Harshen da yawa Muhammadu Allah subhanahu garga man makka bigina ya farin ciki kuma alfahari ga al'umma arzikin sama dukkan mai rai kana yi ma dukka taimaka ma mutane kayi ka gama na ji kamar in tabo sama kai ka zama rabba gardama ya farkon fara raka'ar rana Ya wanda ya fara sallah Annabi Muhammadu. kai da kai muke yi ya sarki a lafiya Alafiya manzon Allah. ka zama hanya abi dole da tafiya Alafiya hasken kai Allah. ka haske rana ta game dukka duniya ko mai Mahamudu ka iya mai tafiya baya waiwaya mai gani gaba da bai dare rana ya Muhammadu kai ga man makka bigina rahama ta Allah wanne ne ka ya rasa Ina wane? dukka wanda ya tsira hannunka kan nasa wanda ya rabo ta kai ka taimaka masa kowa ya barka ya rasa don kai ka za ka kyankyasa kai ne da gizo-gizo yawa yana Abdullahi ya farkon fara raka'a kai ka zo da idi biyu ka zo da juma'a ismul azim don ka ake karba Wanda take yake annabi ka wuce sa'a ya mai harma da raka'a ya mai girma gaban kalamai na ya Muhammadu garga man makka bigina ya abun nufi da bukata ya abun nufi shi yasa gare ka kadai na ka tsara madi
zuciyar ga taho a gidanka na yi matakai son kai na ƙara bandahi kafi abi ka wuce ahi kafi mani dukkanin iyayena ya wanda Allahu da shi yakka albishir wanda rabu ya jifa da hannuwansa ran badar kai ka sama garba ta dawo da la'asar sunan kai fidda albishir ya sayyid daha albashar ya wanda ka hanna ɗan adam kuna ya muhammadu kai ga man ɗaya makka begina kai ka kira wata annabi ya taho maka ran da ya taho nan take